MashaAllah, keke awa kamar keke kai kankiye. Tabarakallah, san kowa ki wai goki dube ni. Yaya zan yi ne, rufe idanu su bar kallon ki. Ba zan iya bakin rikitar da nisan ki ya jani. Bakon ki ne ki mini tarba na taho da bukata batu ne akan soyayya can cikin zuciyar ki nake so na kai wani sako ba na so ki fusata buri na ki ce kin shirya kyakkyawa ne ke ce muradiya na yarje ki jalin zamina Tinchina Kizam to uwar ya'ya guna mai tarbiya makamin mu mujuri mu kyautata ni